ina mai tunatar da kai dan uwana ko kuma ina mai tunatar da ke yar uwata, kada ka damu idan kaga Allah ya jarumce ka baka cimma abin da kake nema ba, ma'ana baka cimma burin wannan abin da ka nema ba. Tana yiwa ba alkhairi bane a gare ka, tana yiwa kuma ko ka samu ba za ka cimma moriyarsa ba, tana yiwa zai zame maka bala'i ne idan ka samu, tana yiwa kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi maka wani tanadi wanda ya fi shi alkhairi. Kada ka damu don ka ga wane ya samu kai baka samu ba, domin duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara shi ke gudana, domin iya tsarin ne naka, tabbatar abin kuma yana hannun ubangiji. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yana cewa wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ka sani cewa da ce al'umma za su taru akan su amfanar da kai wani abu, ba za su amfanar da kai komai ba face sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka. Shi yasa da a ce wannan maluma gaba daya wanda suke kula da harkar jarabawa za su taru akan su baka wannan jarabawa, amma ka cimma wannan jarabawa su taimaka maka, wallahi ba su yi sassa ka cimma wannan jarabawa face da mu Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya rubuta sai ka samu, sawa'un sun yi ko ba su ba sai Allah subhanahu wata'ala ya baka. Haka zalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Da kuma wannan al'umma za su taru akan su cutar da kai da wani abu, ba za su cutar da kai komai ba face sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta a gare ka. Da a ce malumma masu kula da jarabawa za su taru akan cewa domin su hana ka cimma wannan jarabawa, wallahi ba su isa su hana ka cimma wannan jarabawa ba face sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka akan ka cewa ba za ka ci wannan jarabawa ba. Haka zalika ya zo a ruwaya ta Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa'alam ka sani cewa annama akhdaka lam yakul yusibaka, ka sani cewa duk abin da ka gani ya kuskure maka daman can ba a yi shi zai same ka ba, domin wannan jarabawar da ka nema da ka ga baka samu ba ta kuskure maka baka cimma burinta ba, daman can Allah subhanahu wata'ala da ya rubuta bai yi ba don ka same ta. Haka zalika wa ma asabaka lam yakul yukhdi'aka, haka zalika wannan jarabawa kai da ka ci wannan jarabawa daman can Allah subhanahu wata'ala bai yi dan ka same ta ba, ya riga da ya rubuta. Kuma ka sani cewa annan nasara ma'as sabr, lalle cin nasara yana tare da haƙuri. In kana so ka cimma nasara a rayuwarka dole sai ka sa haƙuri a cikin rayuwarka. Wa annal faraja ma'al karbi, kuma ka sani cewa yayuwar masifa tana tare da kunci. Wa anna ma'al usri yusra, kuma a tare da tsanani akwai sauki. Don haka kada ka damu don ka ga baka cimma wannan jarabawa ba, ka yi haƙuri, ka ɗauka haka Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara maka. Shi kuma duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara a kansa babu wani wanda ya sai ya canza shi. Da haka ka miƙa Allah subhanahu wata'ala